Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da safiya da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. To yau dai za mu leƙa duniyar ƙwallon ƙafa inda za ku ji cewa wataƙila a soke gasar Holland saboda tsaikon da cutar corona ta haddasa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Netherlands na shirin soke gasar ta 2019 bayan da gwamnati ta tsawaita dokar hana yin wasanni har zuwa 1 ga watan Satumba. Ajax da AS ne ke kan jan ragamar teburin gasar Holland da makin iri ɗaya bayan wasanni 26 da suka fafata, inda AS ke kan gaba da tazarar ƙwallaye. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Netherlands ɗin ta ce tana son soke wasannin kakar 2019 amma za ta tuntuɓi UEFA kan yanke hukunci. A taron da hukumar ƙwallon ƙafar Turai ta gudanar ranar Talata, ta ce za a soke wasu mambobinta ta wata hanya ta musamman saboda cutar corona ta daƙile komai. A ranar Juma'a ne ƙungiyoyin da ke buga gasar Netherlands za su tattauna kan makomar gasar, inda aka soke ta sannan za a buɗe wajen atisaye domin ƙwallo su motsa jikinsu bisa matakan kariya na yaɗa cutar corona. To jama'a ku kasance da Arewa Media TV don samun ingantattun labaran duniya.